kantun kwari atan kofi nake so ni yar sari ce wa ga haro mun da wancan da yake da wancan duka tarkato duniya ke banu waya ta Je fa waye ba dauka musu waya tai ba bakin ku daya zaki ce wani in saka mata zaka ni ma zaka daura musu satan ne saboda na tona asirin sakarci irin naka ke ni kike cewa sakarai dan ka saki kamare ne sai na je na nemi gidan ku na tsauka ma uwar kamare ko kuwan ba maza kura ta fito da musa ta fito su Allah ya ba ku rasa da musa kuma ta danne ta ta kwata da karfi ba Allahu wa inna ilaihi raji'un me faru zakata ce kuma kudi ne a ciki ₗ100,000 sai kuma wayoyi na da zasu kai kimanin ₗ70,000 a ciki Barauniya me yasa kika zabi sata kan koshi sana'a ba ni na zabi sata sata ce ta zabe ni zaka ta barauniya ina waya ta da kika dauka sai kina dama kora min sata da kika yi a rayuwar ki sata uban kowa ma yana yi gwamnati ma tana yi dan kin ja mana rabon mu har ta mutu ba za ta yi satan da iyayen ku suka yi ba Ai wasa ce mun waya. Ni ba ba a haka da ni. Dan haka a rufe mun kofar nan ko ce ta miƙo jaka ta kawai a cajo. Ga waya ta nan. Waya. Nadiya gaskiya kina kunyi ta. Duk inda muka je sai kin yi sata. Kun kada kullan nan ki duba min sarka ta tukunna. Ba babu sarka. Babu. Wallahi an taka ki ta na ran sai da girman Allah. Wallahi ban dauka miki ba wallahi Allah. Barauniya. Kai duniya. Irin rodin da zaki sada a ciki kenan. Ni gaskiya na fara tsoron halin da Hafsat take ciki. Na tabbatar da cewa ku ba za ku zauna da ita haka ba. Ina tunanin mahaifina ba zai ga annoba ba. Ba zai ji kamshin aljanna ba. Sannan kuma ba zai iya haya Suraɗi ba a lahira. Shin wannan yarinyar yarka ce ko ku in ruko ce a wajenka? Ya ta ce ta ciki na. Da jinin jikina aka halicce ta. Ka taɓa yanka jarirai ka ɗibi jininsu ka haɗa da garin maganin ka zuba a kanka. An yi haka a lokacin da nake neman kakakin majalisa kenan an kuma samu an yi nasara. Bala sanata babu abin da ba zai wuce ba. Kai! Kai wallahi Alhaji. Gara a ce in ci nama mutum ɗanye ishaji da asali wannan abu. Ban taɓa ganin irin wannan abin ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Baiwar Allah. Kada sabu da mummuna al'amarin da ba za mu taɓa iya banta da shi har abada. Me ya ruɗe ka haka? Me ya ruɗe ƙwaƙwalwarka har ka aikata haka? Idan asiranmu ya rufa a duniya, akwai ranar tono dukkanin asirai. Yau ma tubar sarai. Baiwar Allah.
To na gani zuba su a ciki ki rufe su in mun je gida zan nuna miki hoton da Abba ya dauka ne kyau wanda ya dauka shi kin ji abinci kuma yau ana makaranta ka ci abinci ba ana makaranta dama makaranta ne zakai makaranta dama wannan tallan guyar ta shine dama zaka dinga yi har abada ai baka zo duniya dan kai karatu ba ka zo ne dan kai min tallan fiyo wata kaji ko dama ka shiga zo ka je ka zo wannan tallan da nake gaya maka wannan tallan idan ka sayar da shi shine abincinka idan ku baka sayar da wannan ba shine yin wanka kaji na gaya maka Ungo! Maza! Baka na kwenye shika dawe! Da mun kace koka a gefan titi. Dan uwa nake ji kuma ina ta bata man abinci ba sai na sai da ruwa. Wace inna? Dan uwa mama ta ji, mama ta ta gasu. Inna ba ta kyauta ba. To shiru ka daina kuka. Zan baka kuɗi, zan sai ruwan gaba ɗaya ka ji ko? Kuma zan baka kuɗi ka kai mata kaji. Kuma da kai ka daina wahala a gidan gida. Zan dauke ka mutu gida ba. Zaka mai gurbin kata wannan na fiso a duniya wannan rarrabu da ita ina da yata yau sun yi a gida kaga na dauke ka na kai ka sai ka zauna da ita kaga ta zama yar uwarka ko zaka je ni gidanka zan je da kai gida gobe in Allah ya yarda ana zama idan mun je zaka dai ta dukkan zaka sani mu ga dokta
Da mun kace koka a gefan titi. Dan wane ke ci kuma ina ta bata man abinci ba sai na sai da ruwa. Wace inna? Kanin mama ta ci, mama ta ta gasu. Inna baka kyauta ba. To shiru ka daina kuka. Zan baka kuɗi, zan sai ruwan gaba ɗaya ta ci ko? Kuma zan baka kuɗi ka kai mata kaji. Kuma da kai ka daina wahala a gidan ku. Zan dauke ka kai gida ba. Zaka mai gurbin ƙata wannan na fi so a duniya wannan rarrabu da ita ina da ƙata yau sun yi a gida kaga na dauke ka na kai ka sai ka zauna da ita kaga ta zama yar uwarka ko zaka je ni gidanka zan je da kai gida gobe in Allah ya yarda ana za mu idan mun je zaka kai ta dukkan ku zaka sani mu ga Allah kawai zubar da abun banza munafikin Allah sai na ka kare ya ku tukunna jairi ni kashi da dai nake zata shakiyin banza shakiyin wofi Amir dama na san zaka kawo kanka da kanka Amir dude dai kai yaro amma kaga wannan wajen ba a tursasa mutum ya zo sai dai idan shi ya kawo kansa da kansa Amir muna maka marhaba da zuwa wannan kungiya mai tarin jin dadi kungiya ce wanda take tattare da
jin dadi sosai wanda take kawo wa mutum yancin sa da kuma mutunci. Congratulations. Are zan cika maka alƙawarinka, zan cika maka burinka da ka yanzu zaka koma gida na ka zauna. Zan dauke ka tankar dan da na aifa a ciki na, za ku zauna da Yasmin da mama. Kana ji ku? Kamar yadda nake gaya maka, yaro ne kai kankani, amma za mu ci gaba da renanka har ka girma a cikin yanci. Amma ka sani ba ruwanka ta shiga sabgogi irin na kananan yara, domin kai ma ka zama babba yanzu. Kungiya za ta ci gaba da kula da dukkanin rayuwarka daga nan har lokacin da za ka karɓi yancinka. Bari ma wata babbar kyauta wacce ba za ka manta da ita ba. Ka ga wannan zuban? Ka kula da shi da kyau. Babu ado babu ɗani. Kana ji ba ko? Ana hannunka. Amir, shekara 25 kenan kana yi wa kungiya kokari, kana yi mata hidima. Wannan lokaci ne da ya kamata a saka maka. Shin kana da wata bukata da kake da ita? Akai babban bukata shine in zama shahararren dan kwallon kafa wanda zan yi suna duniya a ji labarina, sannan kuma in samu manyan kuɗi. Amir ka samu, ina mai tabbatar ma ka samu, domin irin kokarinka ya zama tilas a biya ma bukata, ko da kuwa rayuka da yawa za su salwanta. Amir, bukatarka za ta biya, kuma na tabbata za ka yi alfahari da wannan kungiya. Nagode Abba. Bayar Allah ashe dai kin dai clean gaskiya, wato kudi sukan canza mutum. Ashe dubu ɗarin nan da na baki sun mutu, dan na ga da yi yanda kika canza abubuwa sun canza, kin kara dan dama dama. Kai karin ga mai har yanzu halittar ka ba ta da daraja a wurin ni, da wani ababan hawan ka, da wani komai da kake takama da shi, wallahi ba ka da kima da daraja a buna. Allah, a idan ka tashi ka je ka sayi sabulu da
Ada na dauka har abada dina baya kuri a gaban mai ashe kuwa akwai ranar shin menene asalin hukunta ta wannan yarinya sannan menene hukuncin laifinta ga babban jigo irina kan kawo ne cikin da kuka ga ta buɗa ta haka an zuba mata ta aiki kun san cewa ba hanya bace ta tafiya mallam ban fahimci me kake nufi ba ina nufin kada ku yarda ku zarge ni domin na zuba muku ruwa saboda wuri ne da aka yi ba dan tafiyan kafa ba ku kuma ba mota ce da ku ba kuma kun hau hanya sai wani tinkaho kuke kuna tafiyan da kuka ga dama to kuma tabbatar da cewa furcinka ya tabbatar min da cewa kai ka fito ba daga gidan tarbiyya ba yanzu furcinka ya tabbatar min da cewa kai baka san mutuncin da ai ke kama kanki ba kowace irin magana bane ake gaya ma kin gane ku ni ba sa ji ban zan falla ki in ji miki ciwo na san ba wani abin ya sa kici ce wannan kamfan baki dan ke ci dar wannan baccin nasa saboda ka san ta tana da saurin fahimtar mutane na aminta da zancenki ita ce kadai a cikin zuriya take da wannan baiwa da shi mutuwa ta mana gaggawa amma dai ya fada muku kun jeku a matsayin ka na shugaban kungiyar kwallon kafa na wannan jiha na tabbata zaka san matsalolin da yake tattare da su haka ne akwai matsaloli da suke faruwa a kungiyoyin kwallon kafa na wannan jahar suna da yawa sosai sai dai suna da saukin warwarewa na kuma a cikin takardar da kuka bani jiya akwai matsalolin arbuce a ba sa daga cikin matsaloli takardar da aka bani jiya tana nuna farin cikin mu ne game da kulawarka akan kwallon kafa kasancewar ka wanda ya fice ta wannan fanni nagode kwari wannan ba wadana ba ce a ku je ku ci wannan kudi sai ku riga yawan kungiyoyin sai a kasafta kudin nan a rarraba mu kowa a soma gyaran filaye da sauran abubuwa kafin kuma mu ga abin da za a yi nan gaba gaskiya ne mun gode sosai Allah ya saka da alkhairi ba damuwa ba damuwa to shi kenan sai mun magana kina ji da Allah ke gaggawan zuwa class mallam Sani ya riga ya shigo kuma kin san text ne ki sauri to
makin yau ya ku za ku tare ni ma ke tsaya ba inda zaki je kaga dan Allah da Umar ku hakuri text ne dani ku bani in tafi ba wani test da zaki tsaya anan zaki test dinki ina rata fadi umarni muke biki tsaya anan wajen kin ga umarni ya bamu dan mu tsare ki har na tsawon awa biyu a cikin wannan ranar mai zafi hakan zai nuna miki sha ba ke ba komai ba shi umarnin ne gidan mu muke bi ko yaushe zaki kai anan gurin kina tsaya anan gurin saboda haka duk abin da yake da mu shi muke kina nan har lokacin da zai ba ta jaraba da laki ke amma na waina ki ne kuma ta kuma na fahimci shawarar da mijin din da kuka yi ta amma ga ganin yuwan haka ga mutum kamar Alhaji Sa'id ni fa ina jin a jiki na hawa tsani zai wuya ga mai neman hatsi abba tun ina karami nake fama yiwa kungiya hidima ban taba gazawa wannan karama ba na tunanin zan gaza gaskiya ne ka wuce gwarzo sai dai a ce maka jarumi ka wuce amintacce sai dai a ce maka halittacce da kungiya zan yi komai akan kungiya ko da kuwa arewa da kiwon za ta wace ba zan gaza wajen yi kungiya hidima ba gobe shi ne rana ta ƙarshe na cikin wa'adi Allah kai mu goben kai dai abin da nake so da kai kai himman ujirin abin da aka hurce ka kai ya kamata dan akwai hanya da za a bi amma daki ne wannan tunanin nasu da sanin dalilin ne da ya kamata ki wannan mataki babu komai wannan da Haruna zan yi shi har ka dafa ya dai na san wasu matan za su zage ni wasu kuma za su dake ni saboda na zuban musu da mutuncin su ban fahimce ki ba a karo na farko na fara zuwa wajen wani mai jinsin suna da namiji kuma ne mishi magana ni makon a ce ni yewa wannan dariyan da nake kamata yi a ce kai kake min ita amma ni nake maka ita ina kokarin darasowa wajen ka kamata yi a ce kai kake saurin zuwa waje na ba ni nake zuwa wajen ka ba to amma kin san da haka me yasa kika yi hakan bayan kin san ke kamata ayyuka ban isa faɗi dalili ba zuciya ta ce ko ta raya min kuma ne amfani da abin da ta saka ni amma ni kaina ban san me yasa ba kan san yake nufi da hakan ki ba ni da malamai a wajen furta kalami kawai tashi ne naji ina furta su kuma a matsayina ta ƴa mace mai numfashi ko kadan baki cancanci laƙanci ba ko dan yana yankin kalamanki idan kalamanki kin cancanci a ce mun yi kawance tsakanina da ke a takaice je yanzu dole ba zan bar wajen nan ba dole sai na gode maka a matsayinka na jibo na a gurguje zan yi sanan maka da sunana sunana na Fisa ni kuma sunana Amir sunanka ai sananne ne a wannan gari na na san ka a gidan kallon kwallayen kafa sannan kuma na san ka a zahiri kamar yadda duniya ta san ka to shikenan nagode kwarai bashir ba ta kuntunin kirka okay sai mun yi magana
na ji a jikina kamar ina damun kada surutu amma yawan surutu na nake ji a jikina zai ba ni nasaba da zan iya burge ka ko kadan surutun ki ba da mu surutun ki ma ni burge ne ke kamar yadda ke ma kike burge da alamu ka ta tambaya ina da amsar tambayar ki tun kafin ki fadin nan ne ki sai nake gani kamar baka jin wahalin neman kuɗi me yasa ce bada ta ai gani nake yanda kake ke ta haddin naira kake cin mutuncin su kake kashe su wani lokaci fa in kai kyauta har nutsuwa nake tunanin irin kyautan ka har yanzu idan na baki kyautar naira 100,000 me zaki ciki yaushe yanzu ai sai dai in kai yakar dan maliki mai hadarin naira ta ji dadin haka na kuma ƙara miki naira 100,000 akan 100,000 kin ga zan baki naira 200,000 kenan bayan mun fito daga hotel bayan aiki na kuma wannan ba kudin aikin ki bane wannan na daban ne gaskiya ke na zuwa ai na dauka sai kawancin mu yayi nisa sannan ka kawo ni hotel ai wato kawancin mu ya wuce duk yadda kike tunani saboda muhimmancin ki kamata ya ce na dauke ki na kai guest house ba ma hotel kadai ba kalaman ka na fi da samun daraja na farko a guri na Allah go kai wasa farin girki kadan ka fara gani kai kuba ya mu zo mana ce mace ta farko da ta suma kunta ta rayuwata ban taba ganin murdaddiyar mace irin ta ba tana da wani irin mugun hali ne yarinyar ni ana wara ayin da zaka share mana hawaye da ka kawar da fadilar kwatkwata a doron kasa to duk da dai ban taba ganin yarinyar nan ba da ido na amma akwai kalubale kalmar mushirki kalma ce mai wuyan fada sai nake ganin zaka babu matsala mai wuyan gyaruwa
maimakon haka mai zai sa ba za mu kaudaita a doron ƙasa ba don gurin tunkarar lamarin da zai sake faruwa yanda ba za mu samu matsala ba. Menene sunanta? Sunanta Fadila. Fadila alheri ce a gare ku. Fadila kuma alheri a gare mu? Ta yaya za a yi Fadila ta zama alheri a gare mu? Yarinyar da ba ta da wata burin da ya wuce ta tozarta mu. Yarinyar da ba ta da wani burin da ta wuce ta ga mun ji kunya a duniya. Ya za a yi ta zamto alheri a gare mu? Ta yaya? Amma zalla bai menene alherin da yake tattare da wannan yarinya? Amir Fadila kisa ko musgunawa ba za ta fishe ku akan ta ba. Na yi duba mutuka da gaske na fahimci Fadila alheri ce a gare ku duka. To shikenan labai mun za mu kuma. Ban san ta yaya Fadila za ta zama alheri a gare ni ba. Ban san ta wani fanni za ta yi tasiri a wurina ba. Yaya mutumin da ba kuwa ƙaunar juna zai zama alheri? Ya Amir. Mama na kira ni. Kai ko yaya mai zai saka tambaye ni wayar ka bayan ka san ko taba ta bana yi ballantana in dauka? Gaskiya idan wayar na taba ta akwai babban matsala. To ka ci gaba da addu'a insha Allah Allah zai bayyana maka ita. Ni dai ba ta nuna ballantana kuma mama. I'm going to go to the house. Bari magani ko ni tabbatar ce ayi magani wa zai yi dace ko bakkali.
an karya ita ce maslaha dai ta kan musulunci barbar kunya za a dade ko anki ko da bori ko ko a tahujin haushi kai karshe idan ganta ka kuma ta zo ai wasa har ma ai zincan aure babu wani abin burgewa ga zuciyar da take kokarin cutar da ƙwarƙwarta babu wani abin burgewa ga mace irinki mai niyyar gallazawa wanda yafi ki mutunci a idan al'umma ashe zaka kasance mai jiran bayyanar zuciya daga gare ni ashe zaka kasance mai nadama abinda ka aikata a tattare da ni amma ka bani kunya kuma ina mai tabbatar maka da cewa wannan shine shaidan da zan bayyana ma al'umma cewa kai sarauƙin ƙarya ne a wannan karan bana buƙatar cin mutunci ko kuma kamcin haka ina kuma da burin ki dawo min da wallahi na kamar yadda kika dawo min da wakata ina so kuma ki fahimci dawowar wallahi na yana nufin farin ciki ga mutane da dama rashin dawo da shi kuma yana nufin gallazawa zuciyar al'umma da dama daga cikin har da malamin da kike kiran shi a matsayin uba. Hello? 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 Bani da ra'ayin boye maka wani abu da ya faru tsakanina da ƴarka. Duk maganganun da kaje na gaya maka babu raji ko ƙari a cikin abin da ya faru tsakanina da ita Fadila haka ne abin da ya faɗa haka ne ya faru tsakaninku ciya ne ɗebe ko kai haka ko ko sharin shida gabarin aikata abubuwa marasa daɗi wanda na bari bayan barewa amma sai ga shi kin buge da wasu abubuwa marasa daɗi ina iliminki ashe bayan ba raina ke ba mai koya wasu bane yadda haƙuri yake a zamantakewa na rayuwa ashe in bayan ba raina ba za ki gaje ni ba ki gaje ni yadda na tafi kadda a rayuwata cikin zama da kowa lafiya haƙiƙa ban ji daɗi ba ba ki kyauta mun ba idan a baya da aka gaya mun cewa gashi ke ce kika aikata haka zan iya ƙaryatawa amma abu mamaki sai gashi yau an kawo laifinki an faɗa kuma kin ansa laifinki ha ba Fadila kai hakuri mallam nayi kuskure kuma na ɗauke shi a sharrin shedan kamun halaccin da zan taɓa mantawa da shi ka ɗauke ni tamkar ƴakka da ka haifa a ciki iznillahi zan ƙara aikata haka to abin da nake so ki gaggauta ba shi haƙuri ki nemi gafarar abin da kika aikata a kansa haka ɗan uwana kai haƙuri
insha Allah hakan ba zai sake faruwa. Na yafe miki fadila. Na kuma yi watsi da duk wani kudiri na cin mutunci a gare ki. Bawan Allah me ya kai ka fitar da kwalla daga idanunka? Me yake faruwa? Me ya sanya ka kuka? Irin wannan rayuwar ku ne jirgi. Mun ba ta yi wannan rayuwar ba. Kawai sai na gani kamar ni ba zai sa an zuwa duniya ba. Bawan Allah kai hakuri. Kai hakuri. Ka dauka cewa wannan jarabawa ce. Ina horonka da ka dau hakuri domin cinye wannan jarabawa. Nagode. Ai zaton har abada ban iya samun lambarki ba. Idan kai haka, kamar ka gaskanta lamarin Ubangiji ne. Fadila, na riga da al'amarin Ubangiji. Tsawon rayuwata ban taba haduwa da mutum mai muhimmanci da mutunci kamar yake. Shine mutum na farko da naji sauki a rayuwata lokacin da muka haɗu da shi. Hakan yasa nake daukan shi da muhimmanci. Hakan yasa kuma sai da na zubda hawaye a yayin haduwa da shi. Sai ina jin kamar ba zan taba iya samun ingantacciyar rayuwa irin ta sa ba. Mallam kenan. Haka rayuwar sa take. Mutum ne baya son tashin hankali. Ya fi son zaman lafiya da lumana. Allah sarki. To amma me yasa biki kwaikwayo da halayensa ba? Ina kwaikwayon halinsa ne. Kai ne kawai kai rishin sa aka same ni a rishin mutunci. Maimakon ka same ni a mai lumana da sallama. Zan zo gidanku domin gaina mallam akan wannan. Ba komai, ina marhaban da zuwanka a duk lokacin da ka zo. Na gaza wajen gano makoma ta abun Ubangiji. Wannan shine karo na farko da nayi nadama. A rayuwata. Kai cu da irin wannan rayuwa mai cike da rudani. Kai cu da irin wannan rayuwa mai cike da fargaba. A haka na ci gaba da rayuwa. A cikin irin wannan rayuwa tsawon shekaru 25. Ta wannan harka na ɗaukaka a fagen ƙwallon ƙafa a wannan nahiyar nan. Baya ga haka na samu nasarori iri daban-daban ta wannan harka. A rana ɗauka wannan rayuwar da muke shi ne rayuwa mai kyau. A ɗauka babu wani ingantaccen rayuwa a duniya da ya ce shi. Ta yaya za in zawo daidai kamar kowa bayan jama'a sun gano cewa ni mashirki ne? Ta yaya za in tsira idan na fita daga cikin wannan ƙungiyar bayan na san kashe ni za su yi idan har na fita? Lokaci ya yi da ya kamata ka koma ga mahaliccinka domin neman gafara. Lokaci ya yi da ya kamata ka yi watsi da rayuwarka ta da ka hau turba ta gaskiya ingantacciya. Lokaci yayi da ya kamata ka saki sabuwar rayuwa domin ka zama abin sha'awa ga kowa. Dan Allah, dan Allah, ka taimaka mu. Ina da wannan burin a rayuwata. Ta yaya zan fitar da cikin wannan abin ma dan Allah? Manyan ka za su yi tasiri a kan ka ba mutukar ka yi alkawari da Allah cewa ka bar abin da kake mai kyau. Ka bar abin da kake mara kyau, ka dawo mai kyau. Idan har ka riƙe Allah da manzansa, za ka fi ƙarfin kowa. Waɗannan ba za su yi tasiri a kanka ba. Idan za ka yadda da maganganun da zan gaya maka, to ni na yi maka alƙawari zan taimake ka. Na gode wa da ƙwarai da gaske. Amma ta yaya za a yi abba na shi ma samu wannan taimako? To kamar yadda na gaya maka a baya zan taimake ka.
akwai magani da zan baka da yardar Allah idan ka sha zaka ci wannan abin ya fita ma daga zuciyarka gabaki daya sannan akwai magani da zan baka kuma kai wanka da shi na tsari ne insha Allah ko da waɗanda suke barazana cutar da kai sun kawo hari ba za su ci maka ba agoji ma inda kai sun fara bakai saka rusa rayuwar da na dogara da ita ba bakai saka tsara mun lamarin ba idan kana nufin shiryar da ni ne to kai kuskure shine kuskure mafi girman da zaka jawo rusa rayuwarka shine kuma kuskuren da har abada ba a mantawa na so ka fahimce ni ifa ban zo da wannan shawara sai da neman rahama daga Allah abba kiyaye shi maka kasance cikin wannan mummunan rayuwa me maka tsinana babu abin da maka tsinana a cikin face bakin ciki da kyama da jama'a suke yi mana na tabbata jama'a suna kyama ta kamar yadda suke kyamar ka na tabbata jama'a sun tsane ni kamar yadda suka tsane ka ina amfanin mu kasance a cikin irin wannan rayuwar na tabbata idan muka koma ga Allah dole mu haɗu da fushin Ubangiji abba gwamna mu kasance cikin talauci a duniya da mu tafi kiyama mu cikin azabar Ubangiji abba ni gaskiya idan yake shawarar ko da zan mutu dole in bar irin wannan rayuwar Amir ka sanar da ni makoman mu kana ganin idan mun bar abin da muke yi menene tunanin dorewar farin cikinka a tare da mu abba akwai salama mai tarewa ga duk mutumin da ya nesanta zuciyar shi daga haramu akwai samun nutsuwa da kwanciyar hankali ga duk mutumin da ya riƙe ubangijin shafin biyu ina fahimce ka kana so ka mun nasiha ke abba a wannan lokacin ne kamata ka fahimci nasiha ta hanya abba nayi alƙawarin ba zan gushe har sai na kasance mai yi mana sha'awa a samun salama abin da nake gaya miki amfani da mai aikin shi Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Taji. Fadila. Idan na faɗa daidai, kai ne Alhaji Tahir, Bismillah. Mun rabu da ƴata Fadila tun tana shekara 6. Ni da mahaifiyarta a sakamakon hatsarin mota akan hanyar mu ta zuwa Abuja. La, mamakin ga Abba yana dariya. To na gani. Zuba su a ciki ki rufe su. In mun je gida zan nuna miki hoton da Abba ya dauka ne. Kyau wanda ya dauka a cikin waje. Kin ji? Oh
wannan shine abu mafi girma a rayuwata. Duk lokacin da na tuna Fadila sai na zubar da hawaye. Allah ya bani yasmi. Na tuna Fadila na yi kokarin ta mai gurbinta, amma abin ya gagara sama da irin kaunar da nake wa Fadila. Na san shi Fadila ne shekaru masu yawa da suka gabata. Bayan da ta zo hannuna, mun yi iyakacin kokarin neman mahaifanta, amma hakan ta gagara. Na san shi Fadila cikin jini da wani hoto a hannunta. Bayan da na kawo ta gidana, sai na fahimci mutumin da ke cikin hoton shine mahaifinta, wato kai. Mun fahimci hakan ne sakamakon kiran sunanka da take tare da nuna ka. Alhamdulillah, ina godiya ga Allah da ya nuna mun wannan rana ta cikar buri. Haƙiƙa malam, ina ji a jikina kai alkhairi ne a wurin. Fadila, ga mahaifinki. Abba, ashe muna da rabon ganawa? Abinda mamanki take faɗa kullun kenan. Tana faɗin cewa wata rana zan saki a ido. Amir, ina muka kwana game da shirin na tunkarar Ubangiji domin neman gafara? Malam, maganar da muka zo kenan yanzu ne da Abba. Wato, Allah ya gafarta malam. Amir ya zo da wata magana mai cike da ruɗani. Magana ce mai wuyar siffatuwa. Alhaji, dakata. Ashe za ka wanzu kana mai bijirewa Ubangijinka domin tabbatar wa jin daɗi a gare ka? Ashe za ka wanzu kana mai bijirewa Ubangijinka domin neman duniya? Shin ka manta cewa za ka koma wurin Ubangijinka ba tare da ka tantance ba? Shin ka manta baiwa da tanaji na jin daɗi da mahaliccin kai ma? Ko ko ka manta irin ƙaunar da Ubangiji ke nuna maka? Ubangiji ya wadata ka da numfashi, ya wadata ka da lafiya, ya baka ji, ya baka gani, ya saka ɗanɗano a harshenka, ya saka ji ƙanshi mai daɗi a hancinka, ya baka ikon tafiya, ya baka harshe mai furta magana, ya sanya murya mai ɗanɗanon daɗi a wurinka, ya baka hannu mai ɗauka ko kauda wani abu. Me yasa zaka zaɓi butulce masa maimakon nuna halaccinka? Me yasa zaka zaɓi saɓar mishi maimakon faranta mai? Me yasa zaka zaɓi yin karan tsaye ga dokokin shi maimakon kare su da aiwatar da su? Ka tuna ya kai Alhaji, Ubangiji bai wulaƙanta ka ba, bai tozarta ka ba, bai tona asirinka ba. Ya za ka yi ƙoƙarin wulaƙanta kanka da kanka? Ya kake ƙoƙarin tozarta kanka da kanka? Ya kake ƙoƙarin tonawa kanka asiri Alhaji? Shin baka kuɗin daidaituwar rayuwarka da ta al'umma? Baka kuɗin dawoma cikin al'umma? A tunanina baka da wani uzuri da za ka faɗa a gaban mahaliccinka idan ka wanzu gaban shi a matsayin mushriki. Baka da wani sassauci da zaka samu a gobe kiyama. Jin daɗi, farin cikin duniya za su gushe, za su ƙare daga gare ka. Zaka dawo mu cikin azaba mai raɗaɗi, azaba wacce babu ranar ƙarewarta. Shin ba za ka yi la'akari ba? Maimakon watsi da jin daɗin zaman duniya, mai da lamarinka ga Allah shine abu na farko da ya kamata kai. Allah shine mai wadatarwa, shine mai karbewa, shine mai rayawa, kuma shine mai kashewa. Ya tanadi jin daɗi da farin ciki ga dukkan bawa da ya bi umarninsa, ya tanadi azaba ga dukkan bawa da ya bijire masa. Malam, na aminta da duk abin da ka faɗa, amma ta yaya zan fara sabon rayuwa? Ta yaya zan kaucewa ƙalubalen abokan hulɗata? Na tabbata sai sun yi farautar ranni da Amir. Na tanadi waɗannan abubuwa da kake magana a kai. Kamar yadda muka yi da Amir, zan baka addu'o'i wacce za ku riƙa yi domin kariya na daga sharri da ka iya biyowa baya daga abokan hulɗarku. Sannan zan baka magani wanda za ku sha bisa amincewar addinin Musulunci, wanda zai fidda ƙaunar wannan harka daga cikin zuciyarku insha Allah. Na aminta da canza rayuwata mai dore. Alhamdulillah, alhamdulillah. Yanzu Fadila, za ki bi mahaifinki ku koma gida.
domin kije kika fuskokin da kika dade baki gani ba kika na su musamman ma mahaifiyarki shi gaba da zama a gidan nan yana hannun mahaifinki abba yanzu ka daina wannan hudda na daina fadila zan nemi gafaran ubangiji zan nemi gafaran mamanki da kanwaki da duk sauran jama'an da suka cancanta alhamdulillah Allah kai ne abin godiya madalla da ganin wannan rana malam kai halaccin da fadila za ta ci gaba zama a wajenka sai dai kawai fadila za ta dauke wannan ziyara lokaci lokaci alhamdulillah nagode wannan ma karamawa ce Allah ya kusa. Insha Allah amma fa sai kun aminta malam mun amince da hakan saboda dama mun ma muna da sha'awa haka alhamdulillah sallu ala nabi sallallahu Assalamu alaikum. Wa nake gani kuma Amin? Na. Amin. Abin rama kana raye baka mutu ba? Ina nan a raye ina. Ina Hafsa. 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 Ya gano ne? A'a. Abin ne. Ya Amin. Ni ne Hafsa. Ya Amir ina yi ne? Lafiya kalau. Ya gida. Lafiya kalau. Na gama rayuwa ta. Na cuci kaina. Amir dan Allah dan annaban na neman gafara a gare ka Amir. Amir ka yafe mu abin da ne maka. Ina na yafe miki. Na yafe miki. Amir na cuce ka. Na wala ka sakewa. Na wala ka karaka. Ba abin da babba ka ba adar a rayuwa a duniya. Na san duk abin da ya faru ya faru ne bisa kuskure na kuma yafe miki kuskuren da kika yi kuma ya wuce ina ya ji baka ya dubo anan ya ji baka ya yi na ga mai rayuwa ina ga wannan kudin kirki kar o kudin gaba da kunya Amir ni na koma Me yasa ba za ku yi mu uzuri ba? Me yasa ba za ku fuskanci kiyayyata da maza ba? Me yasa ba za ku fahimci kiyayyata ga aure ba? Me yasa kuke so ku nuna min cewa mata ba su da alƙawari? Me yasa kuke so ku nuna min cewa mata gani ka san baƙin ku na ma gaske? Me yasa kuke so ku sa min shakku da kuma tsoron yin aure a cikin raina? Kawai wallahi kawai ka sake ni yau. Kiji na sake ki sake ku. Alhamdulillah. It's easier to forgive and forget atrocities of an enemy than to forgive and forget the atrocities of a friend, husband, or wife. Amana Movies Nigeria Limited
presents Bani Ba Aure. Dama baka sanar da ita tana da kawaye mata ba? Ai bai kamata a ce mata ne kawayen ka ba. Tun ina dan garmi, ni ban dosa kawaye in ba mata ba. Kin gan? Matrimony should be granted, but they detest it for their selfish reasons. Find out the reasons in this highly conflicting drama. Bani Ba Aure. Bani Ba Aure. To asirin ki yanzu, alƙadar ki ya kai da yau. Na sauka miki na sake ki saki ku. Bana so sake jin kalmar sakin na a bakin ka. A shekin na haka ce. Ubada da saban zama.